so dan karami da aikin manya ya kada maza bisa kan hanya so ruwan hanya ne ko baka sha baka kanta kashi so bai da makama ko ta ina aka rike shi daidai ne shi ma kamar ilimi ne sanin wane ya fi nawa ne fahimtar da ne waso na kira a kwayar halitta dukan al'umma shine saka ra'ayin sai bambanta yaren sauyar ganewa baki da farar fata muhimmancin sa gare mu kamar gatari cikin kota kauri ba na tsoro kan so dan tuni na kone ba a yi masa kuri balle ya ce masa alwashi zafin yankan sai kan kere wuka mai sabon washi raɗaɗin su a zuciya ya kere wani garwashi so mai babban rawani sarki shi ne sunan shi koya da ke ka sai ka komo lamari na sababa shi yasa ka kai nishaɗi gobe shaka ma haushi ba mai iya waɗan adam sai Allah rabu na gane zuciya ko ka kore shi sai ya dawo ma ba ai mai gadara in kai mai ka tuna sai ya rama shi babu ruwansa da kankantar ka ko girma ko babu ruwanka da tsarin sabaki sai ya tsomo ma baya ji baya gani balle ka yi masa jan kunne so ne so shi in yayi kira ko kurma ne kai sai kawai ga tilas ne ka yi rawa ganga ta yi in har ya buga sarkin zuciya so ne domin shi ke jan zuga tashin hankalin so ba shaka ya zarce yakin baga mai sanya kazami wanka yayi ado da damanga mai hankali kusan iya jawo ruwa ko da ba guga so shi makaranta ne nema ajinsa nake na yi zaune